بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين كالمنافقين والكافرين والمارقين. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم وتحنن على خير خلق الله أجمعين، محمد صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. وأسأل الله تعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا على محبته ومرضاته، وأن يوهب لنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، وأن يرزقنا كمال الإيمان والصدق اليقين، إنه قريب مجيب الدعاء. وبعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بالتحية الإسلامية تحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan yabo da godiya su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata da fiyayyen halittun Allah ga baki ɗaya, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A bayan wannan, muna gaida 'yan uwa masu albarka mata da gaisuwa ta musulunci, wadda ita ce gaisuwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana tanadi don ta zama gaisuwanmu a nan duniya, kuma ta zama gaisuwanmu a gidan aljanna gobe ƙiyama insha Allah. Ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wa'azi wanda aka tsara a ƙarƙashin jagorancin idarar wannan babban masallaci na al'amir sultan da ke nan cikin babban birnin Niamey, da kuma dukkan a'aba waɗanda suka ba da gudunmawa wato domin tsara wannan wa'azi, malamai, almajirai da kuma 'yan agaji. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa gaba ɗayan mu yi tarayya a cikin lada ranar tashin alƙiyama. Ababen da kuma za mu ji na nasihohi da karantarwa, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su mazauna a cikin zukatanmu, ya ba mu ikon aiki kuma da fiyayyen abin da za mu ji mu fahimta daga cikin bayanan da za mu ji insha Allah ta'ala. Abinda zan yi magana a kai, kamar yadda kuka ji Malam Ja'far ya bayyana a yanzu, wato shine cewar al'amnu matlabul fard wal jama'at, zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da samun natsuwa a cikin rayuwa wata larura ce, abin nema a wajen ɗaiɗaikin mutane da ma jama'a ga baki ɗaya. Zaman lafiya a cikin gidaje, zaman lafiya tsakanin mutum da kansa, zaman lafiya a cikin unguwanni, a cikin garuruwa, zaman lafiya a cikin tattalin arziki, zaman lafiya a cikin ƙasa da cuɗanyan al'umma su wasu. Wannan taken karatun shine matlabul fard wal jama'at. Ɗaiɗaikinmu da jama'armu gabaki ɗayanmu ba wanda ya wadatu daga zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a cikin rayuwarsa. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala a lokacin da annabinsa Ibrahim alaihi salam ya kammala ginin Ka'aba tare da ɗansa Ismail,
abin farko da suka yi tawassali suka roƙi Allah shine zaman lafiya. Kamin ma ya roƙa ma garin Makka arziki da abin da za a ci a sha, shi da ya fara roƙa wa Makka zaman lafiya. Domin a duk inda kake, ko kai da kanka ne, ba ma zancen tsakaninka da kai da wani ba, ba a cikin gidanka ba, ba a unguwanku ba, ba a garinku ba, ba a ƙasarka ba, kai tsakaninka da kanka in ka rasa zaman lafiya rayuwarka ba za ta yi kyau ba. Shi yasa Allah